Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yawwa barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon ma yau. Kamar yadda kuke gani yau mun canja sunan wannan YouTube channel namu mai albarka. Mun canja logo, mun canja intro. To abin da za mu fara koyarwa a wannan channel shine yadda ake haɗa poster. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa, darasin da za mu fara koyarwa a yau shine za mu koyar da yadda ake hada poster a Pixel Lab. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shiga Google Play Store ɗinka, ka yi searching application mai suna Pixel Lab. To za ka gan shi ya fito ga logon shi nan kamar yadda kake gani. To yayin da logon shi ya fito, idan ka taba shi zai nuna maka akai installing. So ni da kuke gani na riga na installing, to a gurin sai dai nuna a buɗe kawai. Daga zarar ka riga ka danna shi a buɗe, abinda zai nuna ma a fuskar shine wannan fuskar. To kamar yadda kuke gani ga wani option nan a sama, wasu zaɓuka a sama, wanda dole da farko sai ka fara sanin su kafin ka san mai aikin su, ka iya haɗa poster ko wani design da kake so ka yi. Yawa, abu na farko da kuke gani shine za ku ga alaman plus, shine alama idan kana so ka ɗauko hoto daga cikin gallery ɗinka ko wani document ko wani frame ko dai meye kake so da ya shafi gallery ɗinka, to nan ne za ka danna plus. To duk da dai za mu zo mu nuna muku aikin shi a aikace yanzu, saboda kada bidiyon ya tsawo za mu ɗan takaita. Abu na biyu kuma shine za ku ga alamar saving. In ka gama abubuwan da kake yi, za ka yi saving ɗin hoton. Wannan kuma kamar yadda kuke gani, in za ka yi sharing ɗin abin da ka gama yi ne. Nan kuma abu na uku shine walan alaman code, kamar irin karin magana haka da sauran abubuwa in za ka ɗora akan hoton da kake so kai. Wannan kuma shine main option da kuke gani ɗigo-ɗigon nan uku, wanda idan ka danna za ka iya image size, irin girman hoton, duk dai wani zaɓuka za ku gani za mu yi shi a aikace insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar mu kawai a cikin wannan channel namu.